Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Rara jami'ar waka ne. Dauda ka hutu sarkin wake. Rara jami'ar waka ne. Shi ke da kafiya nan take. Rara jami'ar waka ne. Sakon shi ko ina yayi aike. Sai ya ishe ku aljanu da mutane. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. 081 35 29 23 28. Da sunan kalikin sarkin da ya mu yi mutanen boye. Rara jami'ar waka ne. Shi ya yi na saman tilbaya an ruwan mai kifaye. Rara jami'ar waka ne. Iko na sai mai jin waka kuma shi ya yobe baye. Rara jami'ar waka ne. Shi ke yin abin da ya so koma wani lokaci nan take. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka. Allahu ka kare nan ka salati gumman zan duka baban nana. Rara jami'ar waka ne. Wato manzo na dan Abdullah sannan na ga Amina. Rara jami'ar waka A ne. salatin rabbi da sahabbai domin sun bi jagorana. Rara jami'ar waka ne. Sa ahalin saban ware ba har rara uban yan wake. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka. Kwanan sama a wannan loto babu kamar kan dudduba. Rara jami'ar waka ne. Abin adabe haƙƙin shi cikin magana shi ne babba. Rara jami'ar waka ne. Ganda jimla ta fito rara zai yi bai kauce ba. Rara jami'ar waka ne. Akwai salo da sarrafa harshe gun rara idan zai wake. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Gaba da yamarin dutse waiwaye zai ture ka. Rara jami'ar waka ne. Ramin kura sai 'ya'yanta ɗan zaki ya fi na jaka. Rara jami'ar waka ne. Nun da ke da wakan murhu na shi da yunwa sun yi iyaka. Rara jami'ar waka ne. Shi dai rara fitila ne ta ko'ina shike haskawa. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Wuta da kyau raran waka ka zama giwa sai ta itace. Rara jami'ar waka ne. Bikin hali baban su kalifa mai haushin ka zai lalace. Rara jami'ar waka ne. Rara kai wajen zaki da sheka Allah ƙarshen zance. Rara jami'ar waka ne. Ko dai an ki ko da an so rara jama'ar waka ne. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Wallahi raran waka ya wuce zani sai madalla. Rara jami'ar waka ne. Don haka kai mai zagin rara gara ka daina shi bai maula. Rara jami'ar waka ne. Ka gane duk wani kyawun wanka bai yin kyau idan ba hula. Rara jami'ar waka ne. To shi na gaba yayi gaba kenan na baya sai kuntar hula. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Ashe bari wa mata gudu su yaya
taki ce duk mai ta bai dace. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Ku gane rara haske ne mai maganin duhu sai oga. Rara jami'ar waka ne. To kai sai dai abi kalowa mai jama'a sarkin zuga. Rara jami'ar waka ne. A lafiya babbar giwa ka wuce tarko sai dai hanga. Rara jami'ar waka ne. Zauna daren mai tatun tatun Allah gaban ka har bayan ka. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Zanen zama Allah ya yi mashi kokun san bai gogewa. Rara jami'ar waka ne. Zakara kun san in yai cara akwai abin da ke nunawa. Rara jami'ar waka ne. Tantabara wani alkawari rara in yi bai karyawa. Rara jami'ar waka ne. Akwai abubuwan alkairan da shi kaɗai ke da irinsu. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Mai gidan ranar waka gana duke ban da kafafu. Rara jami'ar waka ne. To ka agaza mun miƙe domin in samu kafafu. Rara jami'ar waka ne. Gana zaune na riƙe hannu sai tarin yawa da buƙatu. Rara jami'ar waka ne. Ka tallafa mun ogana na san dai ba za ka ganawa. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Bari in gaida babanci ne na yawa cikin waƙar rara. Rara jami'ar waka ne. Domin da shi ake dama ko ina tafiyar rara. Rara jami'ar waka ne. Idan aka ce babanci ne ni dole ce ma ga rara. Rara jami'ar waka ne. In ga ma ana ce babba dole yau in gaida shi. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Ya gaida kai babban gamji karamin zara bai kada ka. Rara jami'ar waka ne. Ji ma kin ci iyakar kowa ba a kama kifi da baka. Rara jami'ar waka ne. A rabi gingima dutsen Allah ba a shiga wuta domin hauka. Rara jami'ar waka ne. Babanci ne da sarkin zuga da kai da yara ba ku rabewa. Namijin duniya mai kwazo rara jami'ar waka ne. Alhaji ko kushe shi kuce bai san darajar waka ba. Sannan akwai yayo mai rayuwa ita ma tana gaida ka.